mataki mai matakai da yawa na gari aminin jama'a marhaba buka lalai da mai halin dattaku Ibrahim Isa Yuguda dan dattawa matashi mai matasa da yawa wanda ke wa kirari kungin zuma taskar zaki mai nutsuwa da hangen nesa tausayi da taimakawa al'ummar sa Ibrahim Isa Yuguda mun yarda kana da kishin jahar mu ta Bauchi da kawo sauye-sauye mai amfani jaya fado jaya dauka Ibrahim ka gaji halin dattijo malam Isa Yuguda don alheri da zaton alheri yau al'ummar jahar Bauchi musamman bangaren matasa ke kira da babban murya Ibrahim Isa Yuguda zo ba da gudumawarka a demokradiyyan wannan karni don kwalliya ta biya mana kudin sabulu wannan sako ne daga kungiyoyi daban-daban na matasan jahar Bauchi.